ba mu da wani magani wanda za mu iya yin amfani da shi billahi al'azimi kamar annabi Muhammadu eh, domin shi magani ne bi kulli ma'anan, magani ne bi kulli ma'anan, mu so shi. Allah ya tozata mu, ba alƙawarin Allah bane, ba alƙawarin Allah bane. Ka so annabi, Allah ya tozata ka, ba alƙawarin Allah bane, ba alƙawarin Allah bane. Saboda haka mu dawo mu rike.